الهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Babu salamu babbar koba Babu salamu babbar koba ta ciki na zo ni ziyara kuɗa maganin kukanmu barka da yanzu manzan Allah nan mai ka assalamu alaikum. Babu salamu babbar koba na fara da sunan Allah sahibi wanda ya Allah arshi salati ga manzan Allah wannan da ya kowa san shi dole bai isa halaye a hannun bai jiki ko kinshi mai makandaran wala arshi a yau na yi sabon amshi wakar dare a Madina a halin su ba a birnin kai ba ga mu mun shigo dan rauni tamkar kafar mu ba ta cikin mu kawo nan mu kaska cikin ladabi ga mu ga abun begen mu idan dina salata waye kai dole ne mu shafo kanmu kai dole ne mu shafo kanmu kai dole ne mu shafo kanmu shugaba ga barce mu kar a duba halayen mu abuwan ma'aikin Allah halin ku ne ma'aikun saba babu salamu babbar kofa ta ciki na zoni ziyara wanda maganin kokanmu barka da yanzu manzan Allah da bai wa assalamu alaikum. Nabi Muhammad na sani wa aikin Allah girman ku ya wuce mizani wanda ke buƙatar lada sai wanda ya samu mai rauni ba ku buƙatuwa kun komai ya saidi a gafarce ni ya saidi a gafarce ni ya saidi a gafarce ni san ku ne ya bubbusu ni ba ku korata ni ko da a ce daga nan ba sai kuma baki a can na saba wa musalamu wa wai ba to kai na zan fara na di mauta duna rude zuciya kamar ta fashe harshe sallamar gare ta harbi da sai cikin aljanna rauda na gani na rauda na gani na rauda na gani alisifa jiki nan na gani zuciyar anan aka cuce an bani shugaba na karba an bar su tamka sabon wasu dubu na zo na Madina sai in ga zuwan kamar farko ne ya manzan Allah ba abin da ke di mauta ni duka na sani haka nan ne miliyoyin mutane ga su miliyoyin mutane ga su sallama ga su sannan Aisha guda ne wayya abin yake ne wallahi shugaba farko ne wallahi shugaba barni ne shi zuciyar mu ke so sanniya ta kadan Allah kai mana shugaba san barka kai yawan ku an zage mu an cuce mu an zage mu an cuce mu shakka samfuran bishiyar dauka zuciyar mu falbe gagga ni in gana wani kana tashi Abu Muhammad cikin na zo ni ziyara banda maganin kukanmu yanzu manzan Allah labai ga assalamu alaikum babaci na zo ba Madina ni ko idan yaransa nan ne wajen isasshe kanta nan ne wajen isasshe kanta nan ne wajen isasshe kanta wanda ya kauda din kafirci ya fatali da 'ya'yan mata ya kauda sharri kai talata babu dan da zai daga yaka babu
inda zai daga duk mai isa wajen ku ya tota Allah bai bari ba kowa ya shugaba alawar mai soyayyar ku da babu misali ya shugaba ina nan rauda dawowar mu ta samu dalili ya shugaba idan an dawo ba ni wayo wayo Allah wayo Allah dan sai da batul gabani dan sai da batul gabani dan kaiwa da kawo ka cikin rabban sanar wardiya salamu barkuma ka ciki yazo ni ziyara wanda maganin kokanmu barka da zuwan Allah na faika assalamu alaikum ba ai zamanin da ba ku batun azal ku wanzan ne kowa ya ji labarin kowa ya samu daga kuni kun sani ma'aiki wanzan ce ni Husaini mai rauni ne ni Husaini mai rauni ne so da ke tsawon zamani hidimar ku ayyana ne zuciya ta samu sabati kar ta yi bani idan ba ku babu salamu babbar baba ba ni kadai na zo ba Madina wai tawaga ta dama yanka malamai a cikin sidi masu wa'azin asayin maka har da sha'irai a cikin mu masu yaban gaban bayan da masu dukiyar hidimarka da masu dukiyar hidimarka dukiyar su baka dukiyar su baka ni ga launi ya aila shan ka jani su yayi ta haifar riba babu salamu Alhaji Sadiq dan gaske na Kano bawan Allah bayan mun sha maulidi ya ce mu je mu gaida ya ce mu je mu gaida ya ce mu je mu gaida shugaba shigo lamarin sakare shi daga kowace illa a hidimar da ya kafa daula dan sirrin cikin la haula ba shi karfin gwiwa ta kwana Allah ta kwana baba ta kwana da mahaifiyar ɗan gaske hajiya muka zo gaishe ka ya ma'aiki da mai ce wata lafiya mai hadin son barka Alhaji Bashir da yaya Alhaji Hafizu har da na santa Shuba ya saka ya fi samu mai kaunar ka Alhaji Muntaka mai son ka hajiya ya bazu bauta ba Alhaji Nasiru Abdullami da shi ma ya zo shi ziyara Allah bi su gibiri ba Nura Husaini da shi muka jera Malam Awwal Sudani Hafiz Abdullah mai san zara Bashir dan da Burata Zakiru Mutari Zakiru Mutari na jera Zakiru Mutari na jera Abdullah matasan da shaura Rabi'u Jos yau ya zo dai ba babu salamu babbar gobe ban manta da na batilawa a tsayen yanin malam abba shehu tajin isi annabi Muhammad cikin tawagar kai mata jarumai a cikin hidimarka hajiya jamila babba haji jamila mai kaunarka ya manzan Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati ma'a taslimi kaddada Allah wa habu ya saba masoyi wanda kan sababu sai da nasara wani da sardauna kamu sadauna ga baban kamu sai burane mai lamu alakar kusanci da shugaba na sarkin haiba ba masalama ba ba cikin wani ziyara unta maganin kokanmu barka da yanzu Allah da sai da alami balarin zamani bai ga annabi na gaiba lana sai da alami ya sai da alami ya balarin zamani sai da alami ya fadai asimi sai da alami ya kansi karimi annabi na gaiba lana
da sunan ka Allahu asali abadiyu madawwamin sarki Allahu hayyu mai yau da gobarin gona sa da rayu daiman ashafu har ma da jero da so da bege gurin madarin tamam ya rabbana ka salati a gare shi Ahmad farin cikin nan mai kora haushi yardan can ka dinga wanda ka girmama shi ladan salatu akan salatu Allah ka bai wa babana har da wuri Alil baiti na nan banya da kowa sharifai ba zan ya da kowa dan cikar salati bai ci gaba da kowa girman ku ya saba aiki ko abu ba ya ce haulani Allahumma haulai ahli baiti duk wanda yake su ya bada bai dudan da yake su ya bada ya rabbi da sahabban Mahmud mai rahama mai nau'in nan ya ilahi ka haska ka kirjina da jiki da ruhi ya Allah ka bani kabulin lisani da zamo da iya bannan a cikin lisani sallama nake gare ka mun ambatona sallama nake gunka ya mai taimakona sallama na zo gunka a shafa zirgabaina ina cin banani bayan sumuri lalibai ne rahubun rahi ma'aiki mai zambana injina ile ma'aiki mai zana taimakon kara caci idan na ganka yanzu an jima kara tunji idan na ganka yanzu an jima kara san Allah idan na ganka yanzu an jima kara canji ina ma ina malima mace in yi kantali a mutum lazimi shauki da begen ka ne ka hana da bacci sarami cikin sake sana wanta abinci in na tuno ban ganka ba wayo in na tuno ban ganka ba in ka kunci kuka nake yi ya gani ko da dakika mu gana bi mana wa za ya ja da Allah ku kira shi wawa faɗa ba ni ban ci ba za ya ja da Allah a kira shi wawa turai da mai da annabi sunan sagawa shawara nake ba mu kullum mai kulawa yaya zuciyar mu a san annabi wai yaya muke jin sa zuci fada da farme ina yan mata matan aure ga shawara da baku gaisuwar da kuke a wajen mazajen kuna ji kuna ta bauro bai wuce guda ku sane da zauwa yaya aiki yaya kasuwa daga nan gaisuwa ta kare haba irin ku tambaye shi ba ku bincike shi ba mijina yaya zuciyarka a san wai ya zuciyarka a san annabin yaya kake jin su zuci fada da farmi ke ma yar budurwa in saurayi ya zo wajen ki ya ce miki sai aure bayan kin bincika kin ji yana da aiki to ai da saura ki tambaye shi ne da bincike shi ne saurayi na yaya zuciyarka hirar da kuke a waje zan zaman ku hirar yan mata ita ce a farko sai hirar kwallo daga hira ta kwallo daga hira ta kwallo an buga da Chelsea Madrid sun ciko a ce an sai da Messi an sai da Messi a ce an sai da Messi yaya zuciyar yaya muke jin su
shugaban mu ya zo mai gidan mu ya zo ga annabin mu ya zo mu daga hannu mu jinjina wa gwarzo mu daga hannu mu jinjina wa gwarzo mu dan tafa hannu happy birthday annabi Muhammad happy birthday annabi Muhammad happy birthday annabi Muhammad babu kewa ya zamanin da zaɓi rana ne ina za mu saka mu in ba da take ba da mu gane Allah ba don ka faɗa ba da mu gane Allah ba don ka faɗa ba da mu gane Allah ba don ka faɗa ba da mu gane an aiko mursalai ba da mu gane an aiko mursalai ba kai ne a farko karshe a iko mutuncinawa ni dankali yan uwa mutuncinawa ni dankali ya sai da rami ya bada kama sai da rami ya bada yasi sai da rami ya bada sigai annabi Muhammad kai ga annabi na kai da nani sannan a duniya da larura kalamin ce mun madina in ta ziyara na sauke farali maran kara na sauke farali maran kara Allah ya kai ku sai Allah ya kai ku Allah ya kai ka sai Allah ya kai ku Allah ya kai ka wanda ya ce amin Allah ya kai shi madina wanda bai ce abu ba Allah ya kai shi zariya ya rufa Allah ya kai ku Allah ya kai ka Allah ya kai ku Allah ya kai ka sai Madina mun dan Madina mu je Madina mun dan Madina ko bar gidan sai shi da babu salam rana ne ya bai kyauta tuwici alin garauci dan wasu ma da baba Allah ya taimake ka a tafa wa dan wasu ma da baba da sunan ka Allah makakin mun halitta sun mutane ciki su kin farauta a cikin su kunkurai shi alin sharfuta sun dauke tuta komai isar ka shurfa sun kwanda banka yaran ku kai salati gun mai madina adadin haramai na mai cocin madina kai da magiya salga da dan madina duka sai a auna a cikin salatin da halin mai baraka sallama da ke don wasu da ke kushaida sarkin kasida da ke so kuwa kasida mai gidan da ke nan jika ga farin jakada maka saranda maka saranda don sun nuna mun gode Allah sa shi bayar da kan mawaka masu bandar da za ka gambo ya yara gami da batar wace akwai jannare ta sanya fetur ya zama sanfar sakarar wajen mawaka shi ne hakika shi ya kawo mana sabon salo irin piano ya sha adawa a kan tazin daga gano malamai suka yi ca a kansa sai ya nuno su ɗauki wato sai shehu dayar na bauchi ya karfafe sai shehu dayar na bauchi ya karfafe a tafawa shehu dayar na bauchi ya karfafe alhamdulillah na gode wa rabbu a yaban wanda nake so tun suwa na babu tun suwa ni babu da wani babu duk yan balani bai tuka da yau 14 adadin babu dan nasara